za ta fashi kuna ina za ta fashi nana tana invite maɗi mu ture akan kona za ta fashi Oye baby kunna oye baby kunna sabuwar rawa sabuwar rawa kunna oye baby kunna oye baby kunna sabuwar rawa sabuwar rawa kunna yeah baby in baki taka bakin ci amanar kunna in baki motsa bakin ci amanar kona in baki juya bakin ci amanar kona wasu fa sukan yi laifi ne sukan fake akan kona wasu kuma Allah yakan dauki ransu ne akan kona wasu kuma Allah yakan azurta su ne akan kona wani kuma yakan samu mata auren sa ne akan kona ya Allah ne ma ka azurta ni akan kona ke kona kin sunan ki fa kan kona mu ba za mu bata miki suna ba sai dai ta fashe koyi mi ca sun mu akan kona kai ku dakata abun nan fa ya fara damu da ina tarawa da jiba mai watsa mun dala ku daga waya ku kira na ku faɗa mata ina da su akan kona Oye baby kunna oye baby kunna sabuwar rawa sabuwar rawa kunna oye baby kunna oye baby kunna sabuwar rawa sabuwar rawa kunna ke baby in na fara kona ban san na daina ba in na bata ban san na gyara ba in na dauka ban san na maida ba in na karba ba zan kina bayar ba ni talauci na bai sa na kauce ba in na bar guri ban san na koma ba tunda na bi Allah wallahi ba za na tabe ba in na roki Allah ba zai ki biyan bukata ba makiya kwara guri mota ce yanzu ma na fara juyawa sutura ce yanzu ma na fara sauyawa rayuwa ce yanzu ma ta fara budewa kudaden yanzu sun fara zaunawa yaron da yake gaisharwa yanzu shi ake ta gaidawa yan matan ni suke ta kwarewa da sani na wallahi ba zan ci haramun ba fati ta kira ni wallahi ba zan kin dauka ba Oye baby kunna oye baby kunna sabuwar rawa sabuwar rawa kunna oye baby kunna oye baby kunna sabuwar rawa sabuwar rawa kunna nana ta karar so ta ce a taka ku tashi ko nan ta dinga fashewa amma fa ku daina barin hankalin ku yana gushewa dan naga zaman mu akwai dadewa lokutan mu ne suke ƙara wucewa da kukan mu ce take ƙara mu matsowa nana ta ce a taka ka nemi kuɗi ko dan gawar ka ce suna a taka ka nemi kuɗi ko dan Fatima ta ba kauna a taka ka nemi kuɗi ko dan ka guje wulakanci na rayuwa a taka ka nemi kuɗi daga nan har zuwa gari na Ghana a taka ka nemi kuɗi daga nan har zuwa gari na China saboda in baka da shi babu wanda yake takai sai kana da shi ake takai in baka da shi yanzu ba kai ba mutum bane ba sai kana da shi sannan aka damu da kai Oye baby kunna oye baby kunna sabuwar rawa sabuwar rawa kunna oye baby kunna oye baby kunna sabuwar rawa sabuwar rawa kunna nana ta ce a taka kona fata kai kan kona ga yan mata suna ta rawa suna ta canza salo fans ɗinka na Abuja suna ta zuwa na Kaduna suna ta zuwa na Adamawa suna ta zuwa to fa ga kona ta fara kona da mutane ga wani man Bukari ta fashe masa ya fara kai duka gashi yana ta iyo a cicce shi ran shi yake gani a hannun shi malaiku suna ta damun shi in yayi magana wuta tana fita a bakin shi ku dauke shi kai shi gidan iyayen shi ku ce da su farfadiya ce ta kama shi ku tare shi ya dinga womin kamar mota lashira ce take ta bakunta ko kuma man Bukari da wata bayanan din control ɗinka in ta fashe ba a kai duka fans ina ba san duka man Bukari ka daina kai duka da wata bayanan din control ɗinka fans ina ba san duka Oye baby kunna oye baby kunna sabuwar rawa sabuwar rawa kunna oye baby kunna oye baby kunna sabuwar rawa sabuwar rawa kunna 1 billion kafu uban ta kudi Yusuf K-Town on the mix.